duniya baki ɗaya ta'aziyya, musamman 'yan ɗarikar Tijjaniya a keɓance, musamman 'yan faida Ibrahimiyya a keɓancen keɓancewa na wafatin ibnatul faida, zaujatul faida, kuma ummul faida. السيدة الشيخة الحاجة سيدة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وارضاها وعنا بها عنها وتجمدها الله برحمته واسكنها في فسيح جناته. آمين. تعد مرتبه بيديوه بند مرتبرتا تكسن شورتا إتنشي إبراهيم kuma ita ce babbar diyarsa. wannan martaba ne. dan shi Ibrahim radiyallahu anhu ko daga tsakiya ya zo ko ƙarshe ya zo abin girmamawa ne kuma abin alfahari ne a wurinsa, domin ka zama dan shi Ibrahim ba kokari ba kawai Allah ne ya rubuta ya kaddara wannan babban falala wadda halwa ba zai ba da ita ba kai an ba, to ita ce babbar, kuma a lokacin ana tsakiyar abubuwan da ake ciki. Sannan kuma ita ce matar kalamul faida kuma babul faida, wanda shi yake kiransa Aliyu Khadimi khazin sirrika tibi ta zini madihi kalala kullu fariki. duk matar Sayyidi Ali za ta yi alfahari ni ce matar kalamul faida. sannan kuma ita ce mahaifiyar a Sheikh Imam Hassan Sisi, wanda ko baka da rika ka san irin hidimar da yawa addini a ƙasar Turawa musamman Amerika da kuma sauran ƙasashen duniya. To mahaifiyarsa za ta yi cewa ni ce mahaifiyar Imam Hassan Sisi. To banda wannan tana da wasu abubuwa da dama wanda mun zauna muna faɗa wani zai ɗauka kawai saboda uwar mu ce shi yasa muke ziga ta, amma muna yi wa 'yan uwa dukka musulmi baki da ta'aziyya, kuma muna roƙon duk mai sauraro da ya kallon mu ya karanta mata Fatiha ɗaya, qul huwallahu kafa 11, salatul fatihi kafa 10, hadiya ga ruhita. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله وأنا لأن قارش. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. مولانا شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن أبي آمين. مولانا شيخ إبراهيم الله يكرم يدعى بايا يا جاي من سبوفين من الله صلى الله عليه وآله وسلم cewa annabi sallallahu alaihi wasallam babban mutum ne kwarai. Babba da gaske, ka san akwai babba da wasa, akwai babba da ƙarya, amma annabi babba ne da gaske. Shi ne ma gaske, shi nasirul haqqi ne bil haqqi. Saboda haka da shi da girmansa da martabarsa duka gaskiya ne. Sannan ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba dogo bane, ba gajere ba ne, amma ya fi kusa da tsawo. manzo Allah ba ya fari ba ne, ba ja ba ne. Kalar fatarsa ba ta kamar jini ba, kalar fatarsa ba ta kamar takarda ba, sannan bai kamar hanta ba. Sannan ya gaya mana cewa yankan ramin gidan manzo Allah yana da tsawo, kwayar tana da girma, farin yana da haske, bakin yana da duhu, a cikin bakin akwai jajaja, akwai cikin farin akwai jajaja.
shine ad'aju ashkalu ashhalu ad'ajul ainaini ne gada-gadan idanuwa ashkalul ainaini wanda yake da ja a cikin bakin idansa ashkalul ainaini wanda yake da ja a cikin farin kwaye idansa. Sannan daga nan ya gaya mana irin kaifin wato idanuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya fi kaifin idan bauna kwarjini yayin da take kiwo a cikin sarkakiya. Sannan ya gaya mana goshin annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa goshi ne mai yalwa, yana da fadi, yana da haske. In ka hango shi daga nesa za ka ɗauka rana ta goshin da ke bullowa sallallahu alaihi wa sallam. Sannan daga nan ya gaya mana gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta ji gashi, ta cika da gashi, kuma ta ɗan tankware daga ƙarshe. Sannan yana da yawan gashin makiftai sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce mana hancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo, yana da tudun karan hanci, wato hancinsa dogo ne. Idan ya ɗauki kokon ruwa ko kofin ruwa yana sha, za ka ga tsinin hancin yana zungurar ruwan sallallahu alaihi wasallam. Sannan tsakiyar karan hancinsa, goran hancinsa yana da tudu kaɗan, har wanda bai tsaya ya lura da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai dauka tudun yayi oba, amma ba tudun bane oba, haske ne. lahu nurun ya'luhu ya hasabuhu man lam yata'ammal wa shamma. idan mutum bai tsaya ya lura da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasken karan goran hancinsa wanda ke kaman flasha, to sai ka dauka duka karan hanci ne ya tudu, a ba tudun hanci bane, haske ne ya tudu. lahu nurun ya'luhu. sannan ramin hancin Annabi bai da fadi. Sannan ya zo ya gaya mana cewa gemun Annabi mai kauri ne sallallahu alaihi wasallam. Gemun Annabi ba sirinin gemu bane, mai kauri ne kuma madaidaici, bai tsawo ba. Har muka ce ana auna hankalin mutum da tsawon gemunsa. Idan gemun ka ya zama daidai irin na sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to hankalinka ya cika. Idan gemun ka ya wuce tsawon na Annabi, to gurgurdan inda ya wuce gurgurdan rashin hankalinka. Sannan ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana da manyan kafadu. Ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hasken haƙora. Idan manzo Allah ya bude baki yana murmushi, zaka ga walƙiya, yana da wushiriya, hasken walƙiya yana fitowa daga wushiriyarsa. Walƙiyar tana gaya masu sauraron jawabansa cewa duk abin da ya gaya muku gaskiya ne. Haƙoran zafarare, in ya buɗe baki za ka ɗauka gilasai ne aka jejjera a bakin shi, ko ka ce kamar ƙwayar kankara. In ka ga haƙorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ɗauka an fasa ruwa ne ruwa ciki sallallahu alaihi wasallam. Miyarsa zaki, maganarsa daɗi. Sannan ya gaya mana cewa kafaɗin manzo Allah suna da girma, kuma akwai tazara tsakanin kafaɗa da kafaɗa, akwai nisa. Kirjinsa yana da faɗi, yana da yalwa, kuma kirjinsa bai fi cikinsa ba, cikinsa bai fi kirjinsa ba, daidai suke. Sannan ya gaya mana cewa tafin hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da yalwa, yatsunsa suna da tsawo. Shine za mu tashi yau, zai magana akan bangaren hannun Annabi. A ga ya gaya mana fuskarsa, ya gaya mana kafadinsa, ya gaya mana kirjinsa da cikinsa da bayansa. Domin gwargwadon fadin kirji gwargwadon fadin baya, fadin kirji da kuma yalwar kafada
yana gwada maka cewa wannan mutumin da ake sifanta maka sadauki sallallahu alaihi wa sallam. To shine yau kuma shi wuce to idan kun gama gamsuwa da wancan jawaban da ne muku, to yau bari in dawo in gaya muku yadda hannun annabi yake sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah ne rahma ne jin kai. Wa sallallahu Tsiran Allah ya tabbata ala nabiyil karim. da annabi wanda yake mai girma Sallallahu alaihi wa sallam. sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaza abdun. To shi ne yace haka nan fa dantsan annabi. Ai an san dantsi ko? Dantsi wato daga kan kafada zuwa bakin mirfaki. Shi ake cewa dantsi. Daga kan kafada zuwa gwiwar hannu nan wurin shi ake cewa dantsi. Ka gane ko? Idan za ka yi kokowa da mutum da kallon dantsansa za ka gane za ka iya mai ko ba za ka iya ba. To shi ne shi yake so ya ba mu labarin wurin. Ablu. Ya ce babba ne. Da wadda yanzu in kana jin ƙarfi to aka kaji kaza abudun hakanan dantsansa. Ka ji ko? Hakanan kuma dantsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ma bainal mirfaqi ila al-katifi. Abin da ke tsakanin mirfaqi da kafada. Shi ake kira al-abdu dantsi. Na'am yace ablun mai kauri ne. Wa ablun zira'u. Sannan bayan dantsansa mai kauri ne kuma tsintsiyar hannunsa shi ma wannan mai kauri. Ka san wani za ka ga da tsintsiyar hannunsa da dantsansa duka sun yi daidai. Wani kuma za ka ga dantsansa a cure amma tsintsiyar hannunsa siriri. Ka san dalili? Karfe ya je daga. Ba Allah bane ya halicce shi haka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dantsansa mai kauri ne kuma gora hannunsa tsintsiyar hannunsa wato zira'insa nan ne zira'i daga nan zuwa nan shi ne zira'i daga nan zuwa nan shi ake kira dantse. To na annabi mai kauri ne sallallahu alaihi wa sallam wato al'ablu ma'anan shi abbahamu curarre kaji ko mai kauri mai nauyi ba a wani kato da ake cewa an yi duka nauyin buhun siminti na wani duka amma wannan wasa ne wasa yake wannan har an iya auna amma an gane nauyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sayyidina Ali ya taba dukan dutse da takobi sai da aka yi kwana 40 kamun dutsen ya dawo kasa. To yanzu wannan katon da ake kira Mike Tyson ne ko wani ne da ake jaye wani nauyin naushin sai aka yi buhun siminti na da zai haɗu da sayyidina Ali ba sai ya daina kansa ba. To balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk karfin nan na sayyidina Ali da jarumtakarsa cewa yake yi idan yaki korai yaki ta tashi bala'i wutar yaki ta horo da manzo Allah nake garkuwa sallallahu alaihi wa sallam. Sau da haka al'amru ma'anansa addakhamu ma'anansa al'azim babba dantsan annabi mai girma ne kaji ko wato yayi abu dahu dantsan su yayi kauri ka gane ko wa abana zira'ahu sannan kuma zira'insa tsintsiyar hannunsa ita ma ta yi kauri wato ma'ana dantsan annabi da tsintsiyar hannunsa suna da girma kuma suna da haƙƙi suna da girma suna da haƙƙi sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi ya bude hannunsa za ka rasa wanne za ka shagaltu da kallo hasken hannun ko kwarjin hannun ko girman hannun wanne ne za ka shagaltu da kallonsa sallallahu alaihi wasallam. To shi ne za ka gane ce in ka ce al'ablahu as-sakhratul bayda farin dutse to dantsan Allah sallallahu alaihi yadda ka san dutse fari yadda ka san dutse fari sallallahu alaihi wa sallam mai kauri ne kwarai sannan zira'insa shi ma mai kauri ne kuma yana da tsawo
wani yana da gajarta wurin zira'i to shi kafaɗan manzo Allah wato dalbansa yana da kauri yana da tsawo tsintsiyar hannunsa yana da kauri yana da tsawo sallallahu alaihi wasallam sannan manzo Allah yana da gashi akan hannu akan tsintsiyar hannunsa yana da gashi ya kwanta lib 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 gwanin ban sha'awa sallallahu alaihi wa alihi wasallam hindun abi hala yana sifanta wannan hannu wato wannan tsintsiyar hannu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sifanta kafadin annabi sallallahu alaihi wasallam yana sifanta saman kirjin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai ash'aru zira'ain wal mankibain wa ali sadri dawil zandaini ash'aru zira'ain wal mankibain wa ali sadri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan gashi ne a hannayensa guda biyun nan ga tsawo ga kauri ga fari ga bakin gashi a kai sallallahu alaihi wa alihi sallama to hannunsa na dama da hannunsa na hagu yana da gashi lip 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 ya kwanta ga gwanin ban sha'awa sallallahu alaihi wasallam sannan yana da gashi akan kafada dama da hagu sannan manzo Allah sallallahu alaihi yana da gashi a saman kafada in ka sako daga wuya to daga daidai saman kafada amma bai wazo akan nonansa ba balle ya sako ciki manzo Allah bai da gashi a kirji bai da gashi a ciki amma yana da gashi a saman kirji ba kai wuya ba yana da gashi akan kafada yana da gashi akan tsintsiyar hannu yana da wani gashi mai ban sha'awa daga daidai labba kwalokon nan na tsakiyar kirji yana da gashi a wurin ya taho siri kamar an zana da rula zuwa bakin cibiyar shi kuma gashinsa baki ne hawar kiyaki fatarsa kuma farace har kyalli take kuma an cuɗanya ta da ja sallallahu alaihi wa alihi sallama to kaji ko ce dawilul zandaini manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsawon wato kamun hannu mai tsawon hannaye na'am murahabu rahatin da ce to kaji ko saman hannun annabi kenan na gaya maka daga kafada zuwa daidai bakin gwiwan hannu ko wuyan hannu nan ne gwiwan hannu nan kuma shine wuyan hannu to daga kafada zuwa bakin wuyan hannu na baka labarin wani yanzu bari gaya maka tafin hannunsa sallallahu alaihi wa sallam wato manzon da sallallahu alaihi wasallam mai yalwar tafin hannu ne kaji ko ga kauri ga tsawo ga fadi ga taushi sallallahu alaihi wa sallam kaji ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafin hannunsa yana da yalwa kuma yana da kauri kuma yana da tsawo kuma yana da fadi amma kuma yana da taushi idan ka gaisa da annabi zaka da hannunka ya liƙe a ciki duk karfin ka duk girman ka annabi ya kama hannunka zaka dauka hannun karamin yaro ne ya shiga hannun babba wallahi malam sallallahu alaihi wasallam idan ya kama hannunka za ka ji hannun karamin yaro ne shiga hannun babba sai dai abin da zai sa ka yi hankalinka ya kwanta ba za ka ji kaushi ba sai ka ji hannun ya lime a ciki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam arrahabu ma'anar shi alwasi'u in ka zance arrahabu murahabu rahati mai yalwar tafin hannu ma'anar arrahabu alwasi'u shine murahabu rahati walal waru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya bude tafin hannu zaka ga hasake salmau yana walkiya kamar zai ruwan sama duk sanda aka yi walkiya ne ake gaya mana me ma'anar walkiya idan aka walka in sama ta yi walkiya me take so ta gaya mana zani za a yi ruwa duk wanda yake da wani abin da bai so ya jike shigar da shi shi ne ma'ana in ka ga walkiya to kwace kayanka dan kasuwa to idan annabi ya bude hannunsa
to za a yi ruwan saman baiwa. Shi yasa ce walal waru talmau, za ka ga hasake suna walƙatawa. Hindu abi hala ya sifanta shi da wannan, ya ce masa rahabun rahati, rahabun rahati mai yalwar tafin hannu. Suna kiran mai fadin kirji larabawa ga zai ai huwa rahabun sadri, huwa rahabun sadri, ai shi ne fadin kirji ne, ko wuce rahabun zira'i mai fadin wato kamun zira'i, wato tsintsiyar hannu. Tsintsiyar hannu ta yana da tsawo yana da kauri, yani wasi'ul quwwati inda shada'idi. Duk wannan bayanin da ake abin da ake so ka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasi'ul quwwati ne inda shada'idi, mai yalwar karfi. Menene shata yake ga zaki wanda yake yana monuwa da ake cewa mai ta'adin karfi dan iro. Kaji ko to ba shi bane mai ta'adin karfi, manzo Allah shine mai ta'adin karfi dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A duk dujjar ta kajjari ni arba da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gane shi mace ne ko dan Daudu. Ba wanda zai hada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warki ya koma gida yana da miji sai ya tabbatar mace ne shi ko kuma dan Daudu ne shi, amma ba namiji ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah shine rahabur rahati, ai wasi'ul kabbi, yani wasi'ul judi, mai yalwar baiwa. Hadi ko murahabur rahati, mai yalwar tafin hannu, histan wa ma'ana. A zahiri tafinsa mai fadi ne, a badinin kyautarsa ne girma ce. Annabi ne zai ma kyauta sai ka manta da babanka. Kuma abinda zai baka mamaki, duk wani mai kyauta idan yi ma kyauta ya ce ga nan kwashe ba ga nan ɗiba ka kasa ɗauka zai ci haɓa zarin ka yayi wa rage mana, amma ba Allah ba. Manzo Allah ba zai ma kyauta ka kasa ɗauka ce ka rage ba, cewa zai bari sai kawai tashi ya sa wannan babban tafin sai cikin kayan sai ce mu je in kai ma gida ya baka, ya dauki kayan kai kai ma gida, inda randa a dakin kai ɗebo ruwa ya baka ya sha ya ce baka ya ce ka sha ka zauna ka huta, sannan ya tafi ya ce na barka lafiya sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne za ka shi wurare yana masa kirari karimar sajaya wasi aljudi ma tara li dairi karimin kad ajada ma'ala. لا إله إلا الله الله الله، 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 لا إله إلا الله الله